wannan ke tambaya kan cewa sanya hijabi da ƴa mace musulma take yi, shin za ta yi ne ko da izinin miji ko kuma sai in miji ya yarda, sannan za ta sanya hijabi? Yo, ƴa mace daga lokacin da ta zama baliga, fitarta daga gida dole sai da hijabi, ba sai ta tuntuɓi mahaifinta ba, sannan in tana da aure ba sai ta tuntuɓi mijinta ba. Hasali ma idan mahaifi ya ce wa ƴarsa karki sa hijabi, za ta ce dole sai na sa tunda Allah ya wajabta mu. Idan miji ya ce da matarsa ba na son ki sa, dole ta sa tunda Allah ya wajabta mata. Ubangiji ta'ala ya wajabta ƴa mace ta sanya tufafi da za su suturce jikinta sama da ƙasa gaba ɗaya. Suratul Nur ta yi bayani akan suturce sama. Wal yadribna bi khumurihinna ala jiyubihinna wa la yubdina zinatahunna illa li buwalatihinna zuwa ƙarshe. Al khumur jam'i na khimar, khimar shine disturin da zai rufe kan mace zuwa kirjinta, ta yadda ba za a gane tudun kirjinta ba. Tufafi wadatacce mai kauri sannan mai yalwa, wannan shine khimar. Dole mace ta sanya khimar, ka sa masa suna gele, ka sa masa suna zane, ka sa masa suna riga mai kauri. Dole dai ta rufe kanta ta yadda gashin kanta ba zai bayyana ba, kunnanta ba zai bayyana ba, wuyanta ba zai bayyana ba, sannan ya rufe kirjinta, wannan shine khimar. Ubangiji yace wal yadribna bi khumurihinna ala jiyubihinna, lalle su sanya marfi wanda zai rufe kansu har ya zuwa kirjinsu, domin jiyub jam'i ne na jayib. Jayib yana daukar ma'ana biyu a Larabci. Ma'ana ta farko wuyan riga, ana kiran shi da suna jayib. Sannan ma'ana ta biyu aljihu, ana kiran shi da suna jayib. To a nan gurin alaji yubihinna, ba wai su rufe aljihun su ba, ma'ana su rufe wuyan rigar su. Rufe wuyan riga ma'ana su rufe kirjin su. Kinaya ce Ubangiji ta'ala ke yi dangane da suturce kirji. To aya ta cikin suratul Ahzab kuma sai ta yi bayanin suturce ƙasa, ta yadda kar a bar ƙauri a waje, kar a bar ƙafa a waje. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajik wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihin dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhayn wa kana Allahu ghafurar rahima. Ya ga wannan annabi fadawa, wato ainihin matan ka fadawa, ƴaƴan ka fadawa mata na mummune gaba ɗaya cewa yudnina alayhinna min jalabibihin. Aljalabib jam'i ne na jilbab bi kasral jim, jilbab dogon riga da mace za ta sa ta sauka har ƙasa. Yudnina alayhinna min jalabibihin, su kusantar da rigunansu, wato daf da ƙasa shine yudnina alayhinna min jalabibihin, su kusantar da su daf da ƙasa, kar su ɗage tufafinsu ya yi nesa da ƙasa, a'a su kusantar da su daf da ƙasa. To ku babu yanda za a yi tufafin ƴa mace ya zanto daf da ƙasa sai in ya zama ƙasa da idan sawu. To shine ƙasa da idan sawu ɗin ko ɗani ɗaya ko zura'i ɗaya ko abin da bai kai haka ba, duk yadda ta yi ya yi, ko ya ja ƙasa ko kar ya ja ƙasa, in dai ya sauka ƙasa da idan sawu, wannan ba haka ake so, lallai ya sauka ƙasa da idan sawu. Shine yudnina alayhinna min jalabibihin, sai Allah ya ce zalika adna an yu'rafna, hakan shine zai kusantar da mata mummune, da an gane su a gane wannan mummuna ce. Fala yu'zaina, ba za a cutar da su ba, ba za a mu'amalance su ba yadda ake mu'amalantar fasikai masu tallata kansu, masu kadawa kansu kararrawa ta hanyar tufafin da suka sa na fitsara da rashin mutunci. Fala yu'zaina wa kana Allahu ghafurar rahima. To wannan wajibi ne wa musulma ta yi wannan, sawa'un miji ya yarda ko bai yarda ba. Hasali bata neman lasisin sa don za ta sanya hijabi, ba haƙƙin sa bane ba, kamar yadda bata neman izinin sa don za ta yi sallah ta farilla, ba haƙƙin sa bane ba. Don ya ce baya son sallah zaki daina, to haka in ya ce baya son hijabi ba zaki daina hijabi ba. Haka bata neman izinin mahaifinta don za ta sanya hijabi, don babanki ya ce baya son ki yi sallah zaki daina sallah farilla, to haka don ya ce ki daina hijabi ba zaki daina sanya hijabi ba. Don haka ya kamata wannan a lura sosai da sosai, don akwai mazajen da ba su da kishi, waɗanda suke wato ainihin kishi ya riga ya mutu murus a cikin zukatansu, wasu ya fi son matarsa ta yi shiga ta kwalliya ta burgewa don ya nuna wa abokanansa cewa yana da kyakkyawar mace. Akwai mutumin da suke yin haka, idan matar ta sanya hijabi sai riga faɗa yanzu ke ina so in fita kuma cikin abokanai na kawai kin zo kin sa wani kaya buya buya haka da ke cuku cuku, da Allah ki cire wannan. Ma'ana ya fi son ta sanya irin gyallan nan da ake cewa ta yani dantali, akwai gyale ta yani dantali ko kuma jahannama salamu alaikum, ko gyalen nan da ake cewa wai jahannama kuma a ce salamu alaikum, ai ba sallama a cikin jahannama, ko kuma gyale
haka dai narshin kirki, narshin mutunci dai kawai, narshin kirki, to wannan bai dace ba. Dan namiji mai kishi bai kamata ya bar ƴarsa, matarsa, duk wata wanda yake da hannu a kanta ba ta fita cikin wannan halin. Dan ya tarayya cikin saba wa Ubangiji, ya tarayya cikin barna. Kuma duk namijin da baya da kishin matarsa ba zai shiga aljanna ba, haka manzon Allah ya faɗa. Da yus la yadkhulul janna. Ka fi son matarka ta fita tsirara, ka fi son ƙirka ta fita tsirara, tana fita tana karerewa, manzon Allah ya ce ba za ka shiga aljanna ba, kai ba aljanna. Har sai ka duba. Allah tsare mana imanin mu da addinin mu.